Shin ko ka san wannan application din zai taimaka ya kare wayanka daga virus, malware, attack, hackers da dai sauransu. So yana da kyau ka je Play Store ka download din wannan application din. Bayan ka download din shi anan za ka ga inda aka nuna ta get started, sai ka danna shi. So anan sai ka danna this. So wannan application din aikin da yake yana kare waya daga virus, malware, attack, sharrin hacker da dai sauransu. Duk bala'in haka in dai kana da wato ainihin wannan application din a wayanka, so ba zai taba iya hacking din wayanka ba da dai sauransu. Sa'annan kuma yana scanning din virus. Yanzu ne alal misali wani ya dora maka wani application din da baka ganin shi a cikin wannan a cikin wayanka, so wannan application din yana iya zakulo wannan application din kuma ya cire maka shi ba tare da wani matsala ba. So wannan application din is safe, wato ainihin very safe. Yana da kyau ku wato ainihin amfani da wannan application din. Sama da mutane miliyan 100 sun yi downloading din shi, kuma yana da kyau ku zo kuma ku yi downloading din shi domin yana wato ainihin ba ma waya matuƙa security da dai sauransu. So yana da kyau idan kun zo shigo za ku ga duk setting din da ya kamata ku yi, za ku ba shi dama a cikin wayanku domin ya yi muku aiki da dai